Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar Hashim a cikin shahararren fim ɗin nan da ya suna a duniya wato Izzar So, an kama shi yana lalata da Aisha Najamu, wadda kuka fi sani da Hajiya Nafisa a cikin wannan ƙasaitaccen fim na Izzar So. Barka da zuwa tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku rinƙa muna lakin akan wannan bidiyo ko kuma dukkan bidiyos mu ɗin da muka ɗaura, saboda su ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Kamar dai da kuka sani, Umar Hashim tare da Hajiya Nafisa su ne jaruman da ke wakilta ko kuma in ce ke jan ragwamar wannan ƙasaitaccen fim na Izzar So, har kawo zuwa yanzu da ake ci gaba da haska shi, inda ake ganin wannan ƙasaitaccen fim ɗin na Izzar So ya kawo ƙarshe. Sai dai a satin da ya gabata ko kuma in ce a sati biyu da suka gabata, wato episode na 59, Umar Hashim wato shine producer ɗin wannan fim ya fito fili yayi magana da cewa wannan ƙasaitaccen fim ɗin bai kai ƙarshe ba, kamar yadda mutane da yawa ke watsa jita-jitar cewa sun ƙare shi. Mai kallon ma daidai wannan lokaci, da fatan kana ci gaba da kasancewa da wannan ƙasaitaccen bidiyo namu. Idan ya yi daidai da ra'ayinka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar like, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Mun gode.